Masu sauraron mu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku labarai daga Najeriya na safiyar yau. Yayin da za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta yi kira ga jami'an tsaron Najeriya su gaggauta ceto ɗaliban likitoci 20 da aka sace. Tirkashi babbar magana. Masu sauraron mu sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda aka sace waɗannan ɗalibai guda 20 waɗanda suke karantar likitanci. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun dukkan shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta buƙaci babban sifetan 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro na ƙasar da su gaggauta ɗaukar matakan ceto ɗalibai 20 masu karatun aikin likita da aka sace a jihar Benue. A wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar Akin Orotimi Jer ya fitar a ranar Asabar ya ce, majalisar tana tare da ƙungiyoyin likitoci ta Najeriya da kuma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar wajen neman jami'an tsaro sun yi duk abin da ya wajaba wajen ceto ɗaliban wato na lafiya. Sanarwar ta ce shugaban kwamitin kula da harkokin lafiya na majalisar Dennis Idahosa ya jaddada cewa lafiyar ɗalibanmu na likitanci na da muhimmanci sosai, kuma wannan lamari ba hari bane akan waɗannan matasan ƙwararru bane kawai, hari ne akan makomar tsarinmu na kula da lafiya. Ya ƙara da cewa ba za mu sake mu ƙara rasa ƙarin wasu rayuka ba saboda matsalar tsaro da take addabar ƙasar mu ba. Ba wani ɗalibi da zai kasance yana jin tsoron gudanar da harkokinsa da doka ta yarda da su ba a ƙasar. A don haka muke buƙatar matakan gaggawa na ba sani ba sabo daga hukumomin tsaronmu wajen dawo da waɗannan ɗalibai gida lafiya, inji Idahosa. Majalisar ta ce tana ci gaba da goyon bayan duk wani mataki da za a ɗauka da zai inganta tsaro da lafiyar duk 'yan Najeriya, kuma za ta ci gaba da sa ido kan lamarin sosai. Rotani dai sun ce an saci ɗaliban ne guda 12 daga jami'ar Jos da kuma guda 8 daga jami'ar Maiduguri a ranar Alhamis 15 ga watan Agusta nan akan hanyar su ta zuwa wani taro da ƙungiyar ɗaliban likitanci ta Katolika ta shirya a jihar Enugu. To masu sauraron mu, wannan shine yadda aka sace waɗannan ɗalibai da kuma kiran da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi zuwa jami'an tsaron Najeriya na su gaggauta domin su ceto waɗannan ɗalibai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da masu tada kai baya waɗanda suke kama mutane babu gaira babu dalili domin karɓar kuɗin fansa a ƙasar. Haka zalika muna kira ga hukumomin tsaro su ƙara zage damtse wajen kawo ƙarshen wannan matsala a ƙasar. Muna godiya a gare ku da ziyartar wannan tasha tamu. Ku huta lafiya, bisalam.